Ana ci gaba da ɗauki ba daɗi taƙaddama tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a Strait of Hormuz. An ga ƙasar Iran ta wallafa wani bidiyo dakarun sojojinta na ruwa suna ƙwace wasu jiragen dakon mai manya-manya har kimanin guda 3 a dai kan ita wannan hanya ta Strait of Hormuz, wanda waɗannan jirage sun yi ƙoƙarin yin hikima suna so su wuce ta waɗannan hanya ba tare da bin ƙa'idoji ba, wanda ƙasar Iran ta gane su kuma ta tura dakarunta aka nuno su a cikin wannan bidiyo. Ga shi nan sun tare wannan jirgi sun shiga cikinsa sun ƙwace wannan jirgi sun kawo shi a ɓangaren ƙasar Iran sun faka shi, wanda waɗannan jirage kusan guda 3 jirage ne da tun farkon fara wannan yaƙi wannan lamari ya ritsa da su. Sun shafe sama da kwanaki 50 da 'yan kai ana jira wannan yaƙi ya lafa su samu su wuce, abu dai ya gagara. A ƙarshe dai kawai suka yi ƙunar baƙin wake suka ce bari su zo su wuce ta hanyar kashe dukkan navigations ɗinsu da kuma abubuwa da za su sa dakarun sojin ƙasar Iran su yi tracking ɗinsu, amma ina, ai duk da haka sai da ƙasar Iran ta gano waɗannan jirage kuma ta tare su ta ƙwace su, wanda bidiyo ya bayyana. Wannan lamari dai ya ƙara kunyata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, aka ci gaba da yi masa dariya bisa ƙarairayi da labarai da yake yaɗawa na cewa a yanzu haka fa ƙasar Iran ba ta da Navy, wasu 'yan tsirarin sojoji kawai ta ajiye da makamai tana jira idan jirgi ya zo wucewa su tashi wannan jirgi. To kowa dai yanzu ya ga ƙarfin Navy ɗin ƙasar Iran a kan wannan hanya. Haka zalika ƙasar Iran ta ƙara girgiza ƙasar Amurka. Wato gaskiya ina mamaki yadda ƙasar Iran take amfani da hikimomi wurin tunkarar manya-manyan ƙalubale a faɗin duniya. Wato ƙasar Amurka an daɗe ana mata wayo, tana ganin kanta ita ce babbar ƙasa a faɗin duniya, tana ƙera wasu irin makamai waɗanda su kuma sauran ƙasashe suna sa ido su ga menene weak point na waɗannan makaman. Wato a wannan yaƙi da ake a Strait of Hormuz, ƙasar Iran ta ciro wasu jirage, ƙananan jirage 'yan ƙanana da ake musu laƙabi da mosquito ships. Wato saboda ƙanƙantarsu ne ake musu amfani da waɗannan lafuzza, wato mosquito ships. Wato 'yan ƙananan jirage ne, 'yan ƙanƙanan da ba kwa tsammani aka ƙirƙire su, waɗannan jirage ana ɗaura musu irin bindiga da take sarrafa kanta a kansu, sannan ana ɗaura mata bindigogi kuma masu amfani da RPG dai da kuka sani ana ɗaurawa a kafaɗa a harba, wanda waɗannan 'yan ƙananan jirage ana da nau'i na makamai daban-daban da aka ɗaura musu. Ga su speedboat ne, irin jirage ne masu gudun walƙiya 'yan ƙanana-ƙanana wanda za a iya jero kamar guda 100 ko 50 su tankari babban jirgi suna ruwan wuta, kuma za su iya suicide, ma'ana za su iya zuwa su ci karo da jirgi bama-baman da suke cikinsa su tashi da shi, wanda kuma waɗannan jirage saboda irin jiragen ƙasar Amurka manya ne sosai, hakan yana ma jiragen wahalar irin detecting ɗin waɗannan ƙananan jirage, irin ko su sa su a radar ko su samu damar harbe su ko su samu damar tashin su. Abin ba ya yiwuwa kasancewarsu 'yan ƙanana ne. Wato a nan ƙasar Iran ta yi amfani da hikima sosai a ƙirƙirar waɗannan jirage. Ga shi ba su da tsada, ga su 'yan ƙanana, ga shi radar ba ya iya detecting ɗinsu, har a iya ɗaukar matakin launching ɗin harsasai a kansu ko wani makami da zai tarwatsa su, ba a iya yin haka. Wato an ƙirƙire su ne da hikima, dama kuma an ƙirƙire su ne domin su zama su ne ake amfani da su gurin rusa waɗannan manyan jiragen. Wato ma'ana yanzu za ka iya zuwa da ƙaton jirgin yaƙi kana taƙama kana alfahari a je a turo maka irin waɗannan 'yan ƙananan jiragen kawai su zo su tarwatsa maka jirginka da sojojin da ke cikin wannan jirgi. To abin da yake faruwa a yanzu haka a Strait of Hormuz, ƙasar Iran da irin waɗannan jirage take patrol kuma take ɗaukar matakai iri daban-daban ga jiragen da suka yi ƙoƙarin bijire mata. Ƙasar Amurka ta yi ƙorafi a kan waɗannan jirage. Wato hatta misali irin wannan salo da Iran ta ɗauka, irin shi ƙasar Rasha ta ɗauka a kan ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka tana taƙama da waɗannan manya-manyan jiragen guda biyu, Abraham Lincoln da General Alford, irin su ne dai jirage mafi girma a faɗin duniya na ruwa na yaƙi, wato babu kamar su a girma. Amma tuntuni ƙasar Rasha take cewa ita wannan ba hikima ba ce, ba ma ta da ra'ayin ƙera ire-iren waɗannan jirage, domin jirage ne da ake kashe biliyoyin kuɗaɗe wurin ƙirƙirar su,
sannan kuma a kashe biliyoyin kuɗaɗe gurin maintenance ɗinsu, sannan uwa uba kuma suna da sauƙin a nutsar da su a cikin ƙarƙashin ƙasa a ƙarƙashin teku idan da yaƙi zai ɓarke, wanda ka ga asara goma da goma. Instead of ƙasar Rasha ta mai da hankali gurin kwaikwayar Amurka gurin ƙirƙirar waɗannan jirage, kawai sai ta mai da hankali gurin ƙirƙirar ɗaya-ɗayan makaman da za su iya nutsar da wannan jirage a cikin teku ba tare da wani ɓata lokaci ba, wanda shi ya sa ita duk maganar da ake wani aircraft carrier, ƙasar Rasha bai wuce ƙwaya ɗaya take da irin wannan jirgi ba, saboda tana kallon shi a matsayin asara ko kuma tarko ma ga sojoji da kayan yaƙi. Inda a ce ƙasar Amurka da wasu manyan ƙasashe suke yaƙi, wannan jirage ina gaya muku a irin ƙasashen da suke da long ballistic missile waɗanda suke da dogon zango, da tuntuni wannan jirage sun zama tarihi a cikin teku. Misali a ce ƙasar Iran tana da makamin da zai iya cin zango kilomita 4000 ko sama da haka, to kafin ma a kawo su gabas ta tsakiya ina jin ƙasar Iran ta yi amfani da irin waɗannan makamai ta riga ta gama da su. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa manyan ƙasashen duniya ba su damu da ƙera aircraft carrier ba. To ita kuma ƙasar Iran a nata ɓangare ba ballistic missile take amfani da su gurin farmaka irin waɗannan jirage ba, wannan mosquito boat ɗin take amfani da su. Wato ƙasar Iran tana ba wa duniya satar ansa na ƙera makamai ko kuma yadda ake tunkarar manyan ƙalubale, musamman Shahid drone, wanda yanzu da aka koma yaƙi na drone a faɗin duniya, hallau dai irin drone ɗin da ƙasar Iran ta ƙirƙira yanzu duniya shine abin alfaharinta, da shi ake amfani ake yaƙe-yaƙe. Duk yaƙin da ake a Rasha da Ukraine da wannan drones ɗin ake amfani, kai sai ga shi hatta ƙasar Amurka ita kanta ta zo tana kwaikwayon Shahid drone wanda Iran ta ƙera. To na tabbatar wannan mosquito boat ɗin ma da ya ƙara fitowa, na san shi ma zai shiga duniya, ƙasashe za su ci gaba da amfani da shi. Wato abin da ya faru na tare Strait of Hormuz, ƙasar Iran ta ƙwace waɗannan jirage guda 3, abin da nake so in tuna wa mutane shi ne ya fa ƙaryata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewa Navy sun ƙare, wadda na san ko dai dama haka ba ta faru ba, al'umma sun san dama ƙarya yake yi, kawai labarai yake badawa domin ya faranta ma duniya rai, duk da ya san cewa cikin ƙanƙanin lokaci zai iya kunyata. Wato Amurka dai tana tsaka mai wuya, tana ci gaba da naval blockade, Iran na ci gaba da naval blockade, amma naval blockade ɗin Iran ya fi cutar da al'umma, ya fi jefa duniya cikin tashin hankali fiye da abin da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi, wanda gabaki ɗaya babu hikima a ciki. Shugaban ƙasar Turkey Tayyip Erdogan ya ma fito ya ƙara yin magana, wanda yake cewa abin da fa yake faruwa a Strait of Hormuz yanzu an kawo matakin da ya fara jefa ƙasashen Turawa cikin halin ƙaƙanikai. Lallai ilalla fa ya kamata a san mai yiwuwa wurin dakatar da wannan yaƙi, a buɗe wannan hanya komai ya koma normal. Wanda wannan shi ne bayanin da ya yi, wanda kuma tabbas ko bai riga ya faɗi wannan maganar ba, an riga an san halin da ake ciki a duniya game da tare Strait of Hormuz. Ita ko ƙasar Amurka an ƙara tabbatar da cewa fa makamanta sun yi ƙasa a yaƙin nan da aka yi, ta ƙarar da makamai masu yawa. Zan ɗora muku kaɗan daga cikin headline ɗin abin da manya-manyan gidajen jaridu suke faɗa akan wannan maganar domin ku tabbatar da ita. Wato makaman ƙasar Amurka sun yi ƙasa sosai a yaƙin nan da aka yi na kwanaki 50 da ba ɗoriya. Ƙasar Amurka ta yi amfani da mafi akasarin makamanta da ta ajiye a ƙasarta, wanda yanzu babu reserve a ƙasa sosai. Dama already tana cikin yaƙi na shekara 4 a ƙasar Ukraine, wanda dama kamar yadda na gaya muku mafi akasari da makaman ƙasar Iran Amurka ake amfani a Ukraine. Ta ba ta nata tallafin, sannan kuma ƙungiyar NATO da sauran ƙawayensu su zo su siya a gurin Amurka a je a kai ina, a kai Ukraine. Yanzu kuma a cikin ƙasar Iran, na gaya muku a ƙasa da waɗannan 'yan kwanaki 50 da 'yan kai, ƙasar Amurka ta harba interceptors ɗin da a shekara 4 da aka ƙare ana yi a Ukraine ba ta harba su ba. Kuma na gaya muku ƙera interceptors abu ne da yake ɗaukar shekaru ba a ƙera shi ba. To maganar da ake yanzu Amurka fa ba ta da interceptors wanda ake amfani da su a air defense system. Ƙasashen Larabawa duka an ƙarar da wannan interceptors ɗin, har ta fara neman taimako daga sauran ƙasashen da ta kai air defense system ta ajiye, da su kawo waɗannan air defense system ɗin da interceptors a zo a kawo su gabas tsakiya, amma suka ce a tafau ina ba za su bada ba. Wanda maganar da ake fi yanzu ƙasar Amurka ko da za a ci gaba da wannan yaƙi, makamai da interceptors sun yi ƙaranci. Ƙasashen Larabawa hallau dai suna ci gaba da ƙulla ma kansu munafunci, amma abin da na fahimta shi ne kamar ziga su ake yi. Kun san sun riga sun zama 'yan amshin shata, sai abin da aka ce su yi, sai abin da aka hana su suke yi. Kowa ya ga yadda 'yan kwanakin nan bayan sun sha wuya, sun duba sun ga yadda tattalin arzikinsu ya karye,
amma ƙasar Amurka ba ta su take yi ba, ta kanta kawai take da ta ƙasar Yahudu. An ga yadda suka dakata daga fitar da ɗanyen man fetur, an ga yadda masana'antunsu suka yi ƙasa, an ga yadda ƙasar Dubai wacce ƙasa ce mai tarin arziki wadda baƙi suke ziyartar ta, ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa da suka samu ci gaba sosai a tarihi. Yanzu wannan yaƙi ga yadda ya maida waɗannan ƙasashe sun fara zama koma baya. Duk wannan maganar da ake na zuwa kasuwanci, na zuwa shaƙatawa, abu yana nema ya zama tarihi kawai don wannan yaƙin da ake fafatawa. Kun san yadda dai ƙasar Iran ta haukace ana tsaka da wannan yaƙi, ta rinƙa bambame waɗannan ƙasashe wanda ya kawo matsaltsalu da dama. To har suka fara yin bore cewa idan ƙasar Amurka ba ta dakata da wannan yaƙi an buɗe Strait of Hormuz ba, bisa ƙarancin dala da wasu abubuwa da suke fama da shi, za su fara amfani da kuɗin ƙasar China. Yuan suka ɗan yi wannan barazanar da dai sauran abubuwa da dama, wanda ƙasar Amurka ta ga alama idan waɗannan mutanen suka mata bore, tattalin arzikinta zai ƙarasa karyewa. Kwatsam kawai sai ga waɗannan ƙasashe kuma sun ƙara fitowa suna wasu maganganu marasa kan gado, wanda suke cewa wai lallai idan wannan yaƙi ya lafa, dole za a tirsasa ƙasar Iran ta biya diyya na jefa waɗannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya cikin wani yanayi. Wanda na ce wannan magana taku ta ƙasashen nan ba ƙaramin munafunci ba ne ko kuma son zuciya, ko ma dai kamar yadda na yi tsammani ƙasar Amurka ce ta tirsasa su su yi wannan maganar. Wato idan ana maganar waye ya jawo aka yi wannan asarar, idan suka jingina ma ƙasar Iran, to sun tabbata 'yan son zuciya ne su. Yaƙin nan fa ba Iran ba ce ta fara shi. Babu wata ƙasa da Iran ta harba ko da harsashin bindiga cikinta, ma'ana ta harba drone ko wani makami ana zaune ƙalau, babu. Iran tana zaune lafiya ƙalau, ba ta takali kowa ba, ta kai ma kowa farmaki ba. Kawai ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suka zo suka fara ƙalubalantar ta, wai sai ta dakatar da abubuwa guda uku. Ana cikin yarjejeniya ta sulhu suka yi mamaya suka fara bambame ƙasar Iran, suka kashe musu shugabanni, kawai yaƙi ya ɓarke. To a nan waye yake da alhakin tayar da yaƙi? Kun ga mutanen da suke alhakin tayar da yaƙi. Yanzu haka in aka gama yaƙi sai a duba a ga waye yake da alhakin tayar da yaƙi, sai ya biya diyya. Kamar yadda ƙasar Iran dama ita ma a cikin yarjejeniyar da ake shirin ƙullawa, ta ce fa sai an biya ta diyyar ilahirin asarar da aka mata, wanda cikin waɗannan diyyoyi ne ma ta ce to in ba za a biya ta ba, a ƙyale ta ci gaba da tare Strait of Hormuz, duk jirgin da zai wuce sai ya ba da dala miliyan 2. A haka za ta mai da kuɗaɗenta da aka mata asara a ƙasarta a wannan yaƙi. To sai ga shi wai ƙasashen Larabawa ne suke cewa wai ƙasar Iran za a ɗora ma alhakin biyan waɗannan diyya. Na ce to ina ganin za su haɗu da fushin ƙasar Iran. Dama dai yaƙi bai riga ya ƙarasa ƙarewa ƙarƙaf gabaki ɗaya ba, kuma ƙasar Amurka ta ɗan yi barazana kafin ta zo ta janye daga barazanar cewa za ta ci gaba da kai hare-hare cikin ƙasar Iran, wanda daga baya aka ga ta zo ta janye. Amma idan abu bai yi zama sulhu ba, abu ya lalace, aka ci gaba da wannan yaƙi, to ina jin waɗannan ƙasashe lokacin ne ma za su ga asarar da za su nemi a kawo musu ɗauki ko a biya su ta gagara. Domin kamar yadda Amurka take cewa in muddin aka ci gaba da yaƙi sai ta lalata cibiyoyin wutar lantarki da cibiyoyin makamashin nukiliya da gadoji, to ita Iran ita ma nata gargaɗin shi ne duka refineries da rijiyoyin man fetur ɗin waɗannan ƙasashe sai ta ƙona su, wanda ita ce ma original asara, domin su waɗannan ƙasashe ba su da wani arziki sama da waɗannan guda biyu, daga man fetur sai harkar jiragen sama. To ƙasar Iran cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya retaliation ta lalata waɗannan gurare da suke taƙama da su. To ina ganin ƙila abin da suke buƙata ya faru kenan, sai su ce a biya su diyyar da gaskiya. Duba da menene maƙasudin wannan yaƙi kowa ya sani. Tunda na ji sun fara wannan maganar, to ina jin kamar satan ansa aka ba su, ko an fara matsa musu lamba su yi irin waɗannan maganganu. Wannan shi ne halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Wannan shi ne halin da ake ciki a wannan yaƙi. Da alamu dai ƙasar Amurka ta yi laushi sosai. Duk wani abu ma da yanzu ƙasar Iran ta yi, aka ce ma ƙasar Amurka ta yi violating ɗin ceasefire, sai a ga shugaban ƙasar Amurka ya fito ya ce ai Iran ba ta yi violating ɗin ceasefire ba. Yanzu haka maganar da ake na ƙwace jiragen nan ƙwaya 3 da ƙasar Iran ta yi, ta turo sojojinta na ruwa suka ƙwace, har an fara raɗe-raɗin cewa ko Iran ta yi violating ɗin ceasefire, a ɗauki wani mataki a kanta, sai ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa ya ce a'a ba fa ta yi violating ɗin ceasefire ba, zan sa muku ku gani da kanku. Don ku gane cewa mutumin nan fa yanzu ko ce me aka yi ƙasar Iran ta yi laifi don a yi wani yaƙi, shi ma zuƙewa yake yana kare su. Wannan shi ne halin da ake ciki. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin halin da ake ciki a wannan yaƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.